Hello ladies and gentlemen, welcome to Mass Coaching Academy and welcome to online class with me, online tutor. I am super excited to have you. Our today's lesson is English alphabets. Darasinmu na yau shine za mu koyi yadda ake karanta wato haruffa na Turanci a cikin sigar Hausa. Wannan darasi yana da mahimmanci ga ɗalibai waɗanda suke so su iya karanta wato haruffa na Turanci daidai. Idan baka iya karantawa da Turanci ba sai ka yi la'akari da sigar Hausa yadda za ka furta waɗannan haruffa. Ga su kamar haka: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, B, W, X, Y, Z. Wannan shine yadda ake karanta wato English alphabet ɗin. Saboda haka idan karanta alphabet ɗin zai yi maka wahala sai ka dawo sigar Hausa. Yanda ka gansu a rubuce a sigar Hausa haka sautin yake a Turanci. This is today's lesson. Thank you, Mass Coaching Academy. Don shiga ajujuwan koyon Turanci, Larabci, Hausa da kuma ɓangaren Science na wannan makaranta sai a yi magana wa admins ɗinmu a kan shafin WhatsApp ko kuma Telegram. Thanks for staying with us, Mass Coaching Academy.